أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد يوم barkamu da sallah. Abinda nake so in tambaye ka ya kai dan uwa shine me ka koya a Ramadana? Domin ya kamata ka sani shi Ramadana makaranta ce. Ya kamata ko ɗalibi idan ya shiga makaranta bayan ya kammala ta lalle ana buƙatar a ga tasirin wannan ilimin ma'ana abin da ya koya tare da shi. Ramadana makaranta ce da take koya tsoron Allah subhanahu wata'ala. Dama Allah ya gaya mana facin Alƙur'ani. Ya allazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Daga cikin manufarsa tsoron Allah. To don haka ya kamata azumin Ramadan da ka gudanar dan uwa ya koya maka tsoron Allah. Kuma tsoron Allah nan su ake tasirin tufa ɗabi'arka har bayan Ramadanan, ma'ana cikin sauran watanni ɗin. Kar ka zama bawan Allah a cikin Ramadan, a cikin watannin da ba Ramadan ko kuma ka zama bawan san zuciyarka. Abu shakka wannan wata rashin basira ne da al'umma da yawa suke aikatawa. Idan Ramadana ya zo za a bar komai, za a sassauta komai. Idan Ramadana ya wuce kuma shikenan an dawo bakin fama na aikata zunubi da saba Allah subhanahu wata'ala. Idan an yi wannan kenan ilimin can da aka samu na takawa a cikin Ramadan ya zama bai yi amfani ba kenan. So da haka mu yi kokari wannan takawa mu rike ta mu ji tsoron Allah cikin dukkan al'amuranmu a sauran watannin da ba Ramadan ba. Domin Allah da ya haramta sabo a Ramadan shine Allah da ya haramta sabo a Rajab da Shawwal da sauran watanni gaba daya, domin duk watannin nasa ne. Ubangijin watannin kwaya ɗaya ne. Dama watannin 12 ne kamar yadda Allah ya gaya mana da Qur'ani, inda iddatash shuhura inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Daga cikin abin da ka koya cikin wannan wata na Ramadan akwai haƙuri. Ka haƙura, kana jin yunwa, ka haƙura, kana jin ƙishi, ka haƙura, kana jin sha'awa, ka haƙura. So wannan haƙurin ka koye shi a Ramadan, bawan Allah ya wuce har cikin sauran watanni gaba ɗaya. Haka ake bukata. Ka zama mai haƙuri. Haƙurin da Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin gwaggwaɓar lada a masu yinsa. Ba wanda fa zai samu lada gwaggwaɓa ranar tashin alƙiyama fiye da mai haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Qur'ani, wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wani gurin Allah ya ce fa zai bawa masu haƙuri ladan ne bi ghairi hisab, ba tare da ya ƙididdiga ba ƙididdiga. Da haka wannan ɗabi'ar haƙuri da muka kwaikwaya a cikin watan Ramadana, to mu ɗabbaƙa ta a cikin sauran watanni waɗanda ba Ramadana ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ruɓanya mana lada. Daga cikin abubuwan da muka koyi a cikin wannan Ramadan, mun koyi kyautatawa da taimako. So a sauran watannin Ramadan ma ana so ya wuce. Dama a Ramadan ana so dai kyautatawar tafi yawa. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa ce kamar yadda Nana Aisha take ba mu labari, kana ajwadun nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Manzo Allah shine yafi kowa kyauta, kuma manzo Allah kyautarsa ma ta bayyana a Ramadana. To da haka kar ya zama a Ramadana kana kyauta a sauran watannin da ba Ramadana ba kuma ka kame hannunka. A'a, ya zama wannan ɗabi'ar ita ma da ka koya ita ma ta wuce har sauran watannin da ba Ramadana ba masu ma a yi su ya kai bawan Allah. Taimakon miskinai, taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, sada zumunta duk mun koye shi a Ramadan.
gashi yau muna ranar sallah ma za mu ɗabbaka wannan zumunci, mu kai ziyara can, mu kai ziyara can, ya wuce har sauran watannin da ba na ainihin ramadana ba. Wannan shine abin da ake bukata a cikin watan ramadan. Ya kai bawan Allah, ka koyi kamewa harshenka daga wasu abubuwa da Allah ya haramta, irin su allagau, arrafasu, alfusuku, aljidal da sauransu, zage-zage, aibata mutane, gulma, mita, yi da wani, duk ka kame harshenka.